ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zamu ɗora zaɓen shi. Abale. Ban ji ka ba. Abale. Ban ji ka ba. Abale. Ban ji ka ba. To zargin ka ake yi da robari. Ayo. Me ake zargi da robari? Kwarai ma kuwa. Ni? Kai mana. Wa inna ilaihi raji'una ba. Kuma ga police na turo za su kama ka. Ka ji ƙato. Kuma ni ne nan na ji na haɗa ma wannan cakwakiyar. Ka ji dauri kai. Yubi mumu. Yanzu ne da kai sa gane kai. Yare mumu ba. Saboda an ce za a bani 100,000. Ya sa ka ci amana ta. To ni waye ba zan ci amanar sa ba akan kuɗi. Butulu! Talakan banza! Na ma mutsu ba a kai ka gidan yari ba a ida bani 50,000. Gaskiya kai munafiki ne. Ci gaba da gayan maganganun nan kadan ba sai na datse ma jijiyoyin jini ba. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka.